haka aka yi hukumomin ƙasar nan suna danne haƙƙin talakawa. Wai a raba bidiyo a ta je kowa ya samu. Kuma wannan danne haƙƙin talakawa da ake yi a wannan ƙasa tamu mai albarka ta jamhuriyar Nijar an daɗe ana yi ba yau aka fara ba. Kar ku yi tsamanin ko cikin mulkin sojoji ne, a'a. Sannan kuma hukumomin da ke yi ba za a kira su da sojojin ba, su ne hukumomin da suka fi yawan danne haƙƙin talakawa, su ne douane, police da kuma guard national, wani kana ce guard gendarme, dukkaninsu dai waɗanda su suka fi yawan jibanta al'amuran talakawa da 'yan ƙasa. Sannan 'yan jarida ma na ƙasa masu zaman kansu da ma na gwamnati su ma da suna cikin waɗannan laifukan. Ku biyo ni a bayani na. Yanzu a ma'aikata ta douane akwai tsare-tsaren dokoki, akwai artikir akwai DGE, watan akwai littattafai da dokoki dai da nake so muku bayani a takaici waɗanda suke ba da damar a wayar da kan 'yan ƙasa, kuma ga dokar da ɗan ƙasa ya kamata ya bi wajen shigo da kaya, ga kuma misali idan kayanka na miliyan 10 ne to ga iya harajin da ake bukata a auna kayanka ka ba da wannan haƙi na ƙasa don kai ma ka shigo ƙasar ka kai kasuwanci ka ci riba, amma ɗan waje ne kai ka shigo da cikin ƙasar mu ka ci riba, ga yanda ake awo. Amma saboda ba a ƙoƙarin sensibilizan al'umma 'yan ƙasa, manyan 'yan kasuwa da ƙananu, musamman su manyan 'yan kasuwa da yawa suna da sani akan haka, amma ƙananun 'yan kasuwa sai su ɗan taho da 'yan kayansu ba su taka gara suka karya ba, sai ga mutum ya zo bakin iyaka an mashi barazana, bai san dokoki ba, bai san ƙa'ida ba, bai san al'amari ya yake tafiya ba, kawai sai a rinka mashi barazana. Kayan da ba su wuce ba da jika 100 ba ko jika 50, ya gaji an ce ba da dai san mil ko turasan mil. Duk inda hankalin shi yake sai ya tashi, sai kaga yana ta nego, sai yana ta 'yan murya. Kuma alhalin idan an zo an bi tsarin doka, an bi kundin tsarin mulki, bai kamata kai talakan ƙasa ma ka tsaya kana nego sai ba. Ga ka'ida abin da ta ce, ga doka abin da ta ce. Ka cike haƙoƙinka na ɗan ƙasa, ka biya haƙƙin ƙasa, ka wuce ka shiga ƙasar ka ci gaba da business. Da douane ba sa wannan sanarwa. Manya kuma laihin manya ne daga cikin douane, saboda su ƙananu da ma ba za su so a ce an gyara ba, saboda wasu suna hokewa da wannan abubuwan ne, suna ci gaba da musguna ma talakawa, kuma kuɗin suna shiga hannunsu ne, ba hannun ƙasa ba, ba hannun bital malin gwamnatin ƙasa ba, kuma suna ja ma gwamnati zagi. To gwamnati ga baki ɗaya wadda take ci a yanzu, na baya dai an ci gaba da wannan kusakuran, ya kamata su rinka duban wannan al'amarin. A ce duk wata ma'aikata da take kula da haƙƙin talakawa na shige da fice, ya kamata a ce akwai shirye-shiryen da ake yi a gidajen rediyo na ƙasa da ma masu zaman kansu wajen wayar da kan 'yan ƙasa. Idan ka taka doka kaza ga hukuncin kaza, idan ka zo da abu kaza haƙƙinka ne a matsayinka na ɗan ƙasa ka yi magana akan kaza, ko kuma ga abin da ya kamata na ɗan ƙasa a ci a haƙƙinka, ko wani empo ko wani tax ko wani patent, a ci 'yan ƙasa suna da sani akan wannan. Yanzu sai ka bi hanya a Nijar, in aka yi ka ta riba ka da karta kai ɗan Nijar ne cikin Nijar, gare si nan ta gwamnati ta nuna ma cewa san kisan zaka bayar, sai ka ga kawai jami'i in ya fahimci kawai baka san komi ba, sai ya nuna ma kawai ka bado 3 mil ko ka bada jika 2 ko ka bada mil san kisa. Idan ka bada wannan kuɗin ya baka ɗan tike, ɗarin nan ita ce zai ɗauka ya sa cikin asusun Nijar, wannan sauran kuɗin duka nashi ne. Kaga wannan suna jama ƙasa, gwamnati wadda take ci ma zagi, kuma suna sa 'yan ƙasa suna jin cewa ƙasarsu ba a masa adalci, ba a kyautatawa. Ɓangaren polis kenan, su kuma kaga gendarme in suka shiga ƙauyuka yanda suke amfani da rashin fahimtar talakawa na ƙauye, suna masu dokoki da shari'o'i da barazana. Kai malam, al'amarin ba a cewa komi. Amma babu wanda ya illata ƙasa ya takaita ƙasa kamar da douane ma, babu abin da ya illata ƙasa kamar da douane ma. Yanzu ku duba ku gani, nan abin da douane suka yi abu ne mai kyau, sun kame ƙwayoyi, bayan ƙwayoyi sun kame man fetur, saboda man fetur yanzu a ganshi yana yawo a cikin bududuwa, ba ka je gidan man fetur ka sha da abin hawanka ba, gaskiya barazana ne. Kuma duk mai hankali ba zai so ya ga hakan tana faruwa ba, saboda da shi ne wasu ake sarandan shi ana tunkara 'yan ta'adda. Da dai al'umma matasa da yawa suna ta kasuwanci ne don su ci da rayuwarsu daga Nijar zuwa Najeriya, amma yanzu duk da akwai na kirki har yanzu cikin su, to amma yanzu dole
ko na kirkin ba za a iya tantancewa ba, dole a rinka takatsantsa a kan kama su. To amma wai sai na ga har da abinci, zan bar muku bidiyo ku saurara ku ji nan abin da ya shafi bangaren jihar Tawa, har da abinci wai duwan da sun kama abincin da ba a yarda ya shigo kasa ba. To kuma dai na san dai abincin dai ba feri me bane, saboda ba a shigo da shi a Nijar aka ce. To Nijar dai ba mu ishi kanmu ba, balle mu ce ba za mu shigo da wani abu ba na wata ƙasa. To amma dai aikin ku ne ba za mu muku katsalandan a cikin wannan ba, kuma mun yi katsalandan babu abin da zai sauya. Amma dai magana da muke mun san tana tasiri, kuma tana sa idan ma ba a fito kai tsaye an gyara ba ko an yi magana a kan mu, mun san dole ana canza salo. Ya kamata ku rinka fartaje, ku rinka raba bidiyoyi, kuma ku rinka magana akan abubuwan da ke ci muku tuwo a kwarai akan wannan kasa ta mu. Dan wallahi idan ka dubi irin yanda Douane suke kasara kasa, sai ka ga yanzu an ci ma ana biki na Douane, in ka ga yanda ake wasa da kuɗi ake haraka malam, kai gaskiya al'amarin nan akwai sake. A rinka duban article din nan, a rinka wayar da kan 'yan kasa akan dokokin kasa dan Allah. Ko kuma kafafen gidajen jaridu, aikin ku shine kuma ya kamata musamman gidan rediyo na kasa Tele Sahel, ya kamata a ce suna tattaunawa da manyan hukumomin nan da suke hulɗa da talakawa kai tsaye, suna tattaunawa da su wace doka ce talaka zai bi ya zauna lafiya, wace doka ce talaka idan ya taka sai a mai da su abubuwan saurare yau da kullun. Ba a zo a yi ta kunna mana waƙoƙin tsallake ba, kawai ana ta raye-raye saman Tele Sahel, waƙoƙi wanda ba na ƙasa ba ma na 'yan ƙasa ba al'adun ƙasa ba, an saba sa waɗannan ababen. To ya kamata idan na ƙasa an sa, to a samu lokaci a rinka yin wannan tattaunawa gaskiya, ana ɗaɗɗura abin da al'umma za su rinka fahimtar ina ne ƙasar take, mi take ciki, ka san komai, ka rinka gane dokar ƙasa, ya dokar ƙasa take dabor, ya za ka yi idan kasuwanci kake, idan abin da ya shafi polis ne, tunda yanzu sai ka zo kan hanya polis ga ka cika wata ka'ida da sauransu, kawai sai ya rinka maka barazana, sai a kai ka a daɗi ma abin hawa, ka je ka yi ta kai kawo kana wahala, kuma inda ka san doka ta iya ma ba a isa ama wannan al'amarin. Saboda dai mu al'ummar Nijar an ga muna da tsoron hukuma, kuma muna karrama hukuma saboda son zaman lafiya da son Nijar ta ci gaba da kwanciyar hankali. So ya kamata manyan ofisoshi, ku wannan sakon ku ya kamata a ce kun sassaita shi, saboda ku babu ruwanku. Waɗannan da ke soki burutsu suna ci bayan takardun gwamnati, saboda akwai takarda da ta gwamnati wadda duk dai kuɗin da zai fito in an ce an tsawwala an sa talaka, to idan ya shiga hannun gwamnati 'yan ƙasa zai ma amfani. Amma wanda zai zo ya fake da takardar gwamnati ya ci kuɗin kuma bai ba talaka takardar ba, babu shaida, babu dalili, babu alama, wannan kasan zalunci ne karara, kuma shi ake ta yi ma al'ummar Nijar saboda ba su da ilimi akan harkar kasuwanci. Muna ɗan rarrage maganganunmu ne, amma za mu rinka zuwa muku da su dalla-dalla ɗaya bayan ɗaya. Insha Allah ku ci gaba da bibiyar shafukanmu, za ku ci gaba da ganin dalilai ɗaya bayan ɗaya. Yanzu ku saurari wannan bidiyon daga jihar Tawa, suka zamanto ɗayan fasa ƙwaburi ne wanda jami'an tsaro suka cafke. Jami'an tsaron ƙasar Nijar dai suna ƙoƙarin su safe da dare domin tsare ƙasa da ma dukiyar ƙasa. Ƙarin haske a cikin rahoton abokin aikin namu daga jihar na Tawa, Abdurrahman Isaka. A game da yaƙi da hotaucin miyagun kayayyaki da ake shigowa da su ta barauniyar hanya a nan jihar Tawa, ranar talata ne 18 ga watan Agusta shekara 2026 a nan cikin ma'aikatar Birgad mai kula da binciken kwakwaf sun kai bikin nuna ma gwamnan jihar Tawa Kanal Major Suleiman Ahmadu Musa da tawagashi waɗansu kayayyaki wanda sun ka hada da kwayoyi, man fetur har da abinci da an ka hana shigowa da shi. A lokacin da ya ɗau jawabi, gwamnan jihar Tawa Kanal Major Suleiman Ahmadu Musa da sunan shi da sunan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darmi Abraman Chani ya jinjina musu damce da cewa su ci gaba da aiki. Bayan jawabin na gwamnan jihar Tawa domin jin yadda lamarin ya faru, mataimakin babban daraktan ma'aikatar Douane Colonel Muhammadu Bashir Musa ya muna bayani kamar haka. Sun kama shambar indiyan, sun kama kuma wasu abubuwa ma waɗanda suke taɓa lahiyar al'umma, musamman ma matasan su. Kuma matasa kowa ya sani sa duk a ƙasa su ne arzikin ƙasa, tunda bisa kansu ne duk ƙasa take alfahari saboda da cimma
gurinta na ci gaba. To abin da ake so bisa ka wannan sabuwar ta